rahmatullahi wabarakatuhu. Bidiyon mu na yau jama'a zai yi bayani ne akan wata sabuwar manhaja wacce ake amfani da ita wajen siyan kayayyaki. Kamar yadda kuka sani an daɗe da fito da manhajoji a duniya wanda ake siyan kaya da su, kamar irin su Amazon, irin su Jumia, irin su Jiji, irin su Alibaba da sauran su. To wannan karan muma nan arewacin Najeriya Allah ya kawo mana wata sabuwar dama wacce za mu iya kasuwanci mu sai kaya a cikin sauƙi online ba tare da ka taka da ƙafarka ba. Za ka zaɓi duk kalar kayan da kake so da wannan sabuwar manhaja, kuma dukkan abin da kake buƙata za ka iya ganin shi da yarenka na Hausa ba sai da yaren Turanci ba. Kamar yadda kuke gani dai kar na cika ku da surutu, bari in je domin nuna muku yadda wannan manhaja take. Kamar yadda kuke gani daga sama ga ta nan an sa sauƙi, za ka zo ka shiga haka, za ka iya zuwa Play Store domin kai downloading wannan manhaja wato sauƙi shop. Kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu ta buɗe, wannan shi ne interface na wannan manhaja. Kamar yadda kuke gani za ku ga ga shi nan abubuwa ne da yawa ga shi nan a nan gurin ga irin su fridge, max gas cooker ga su nan da sauransu. So duk kalar abin da kake so za ka iya samu nan. Kamar yadda kuke gani jakunkuna ne, nan kuma ga huluna irin na Hausawa kamar yadda kuke gani. Abubuwa da dama idan ma misali ma kana so ka nemo abu babu shi ba ka gan shi a nan ba, za ka iya zuwa search. Yanzu misali ace ina so in nemo shaddoji, da na yi searching sai in sa shadda. Da ka yi danna search zai kawo ma, kun gani ga shaddoji nan kala kala, za ka iya ga price ɗin su nan kowanne za ka ga wadda ta yi ma sai ka zaɓa. Idan kana so sai ka zo misali ace ina so in sai wannan, sai in danna quick view. Kun gani ga shi nan sun nuna mun duk wani bayanan ta. In kana so za ka taɓa view detail, shi ne za ka ga dukkan wani bayanan ta. Idan kana so ka siya za ka zo ka yi add to cart. Yanzu kun ga ta hau ka shiga list ɗin wanda kake so ka siya. So daga nan kana iya zuwa sai ka je nan wajen notification ɗin nan. So in ka danna shi kana so za ka yi za ka iya aje kuɗi a cikin wallet ɗinka na wannan app, shi ne store credit. Za ka iya aje wa'ana wasu ƴan kuɗi wanda za ka iya ke amfani da su duk sanda ka tashi siyayya. Idan kuma kana so kai tsaye ka siya sai ka danna check out. To kamar yadda kuke gani da yake ni yanzu ba siya zan ba, da ka danna add new address ɗin nan shi ne za ka sa address ɗin da kake, inda za a zo a kawo ma kaya har inda kake har gida. Idan kuma ba ka son ka biya kuɗin delivery fee, ma'ana kuɗin da za a kawo maka kaya, to za ka iya ce musu kai kawai kana buƙatar ka je ka anshi kaya ne. Kuma sannan za ka iya musu magana ta WhatsApp number su. Akwai number da ake tuntuɓar su ta WhatsApp kamar yadda kuka gani ga ta nan alamar WhatsApp. So da ka yi je ka open with WhatsApp za ka ga number su ya kai ka zuwa kan number su ta WhatsApp inda za ku iya chatting da su. So wannan shi ne akan wannan application. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan bidiyon ya burge ku, kuma ku danna mana alamar like. Mun gode.